da manyan kasashen duniya musamman ma turawa ke juyawa matakin shugaban kasar Amurka baya na kai hari kasar Venezuela tare da kame shugaban kasar Nicolas Maduro. Shi kuwa shugaba Donald Trump din cin alwashin sake shiga kasar Colombia yayi. Kamar dai karin magana nan ta Hausawa da ke cewa kanku ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya. A daidai lokacin da ake hasashe game da zargin gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da kokarin mayar da kasar nan tsarin jam'iyya ɗaya wato one party system, su kuwa masana kimiyyar siyasa sun ce ba wannan ce manufar shugaban ba a iya tunaninsu, illa dai kokarin samun rinjayen da zai iya gabatar da kowane irin kuduri yake so ba tare da samun tsaiko ba, wadda idan ba ta hakan ba zai samu damar kakaba tsare-tsaren da suke fito na fito da muradun al'ummar kasar ba. Muna tafi da muryoyin dakarun siyasar da a koyaushe ba sa ƙasa a gwiwa wajen fito da manufar jam'iyya ko kuma dai iyayen gida. Da cikin wannan shiri na baki kan yanka. Da sauraron mu assalamu alaikum, Hamar Aminu Warshoja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na baki kan yanka wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Bari mu faro shirin da yanayin siyasar duniya ko kuma da ta manyan kasashe musamman ma matakin da kasar Amurka karkashin jagorancin shugaba Donald Trump ke ɗauka akan wasu kasashe da ke tasowa game da duk wani lamari da ya taso a siyasance ko kuma dai batun tattalin arziki da sauran batutuwa. Ko da a ranar Asabar idan za a iya tunawa Amurkan ta kai wasu hare-hare a sirrance kasar Venezuela tare da kame shugaban kasar Nicolas Maduro da mai ɗakinsa. Bisa tuhume-tuhumen da suka hada da safarar miyagun kwayoyi da take haƙƙin bil'adama, sai kuma rashin gwamnatin siyasa a ƙasar, daga nan sai babban zunubin ƙulla wata alaƙa da ƙasashen Rasha da Iran da kuma China, wanda shine ma babban dalilin da yasa ake ganin Amurkan ta fusata. Yanzu haka dai Trump ya sanar da duniya cewa ƙasarsa ce za ta ci gaba da kula da mulkin waccan ƙasa ta Venezuela, har ma ya baiwa wasu kamfanoni izini su shiga ƙasar don sarrafa albarkatun man fetur ɗin da ƙasar take da shi har zuwa lokacin da za a samu gwamnatin siyasa cikin kwanciyar hankali, yayin da shugaba Maduro da mai ɗakinsa kuma za su ci gaba da fuskantar tuhuma a gaban kuliya manta sabo kan waɗannan zarge-zarge da ake musu. Wannan dai ba shine karan farko da Amurkan ke fakewa da wani dalili domin cimma manufarta kan wata ƙasa ba, idan aka duba tarihi ta murƙushe gwamnatoci da yawa. Matakan da mafi yawan ƙasashen duniya ke ɗauka a matsayin fin ƙarfi da kuma cin zali, wadda hasali ma ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake wa lakabi da UN Charter, da aka sanya wa hannu tun cikin watan Janairun 1945. Wadda a ƙarshen shekarar da ta gabata Amurka ta ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake yi wa Kiristoci kisan kiyashi, har ma ta yi barazanar farmata wadda a ƙarshe aka shiga teburin laliba da maslaha da kuma addu'o'i har zuwa matsayin da ake yanzu. Duk da shi ma sahihan bayanai sun tabbatar da cewa ba wannan ne dalilin ba, illa wata manufa ɓoyayya mai alaƙa da batun tattalin arziki da takun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu tare da yunƙurin ƙulla wata alaƙa ta ƙudda ƙasar Faransa, da ake ganin ba ƙaramin laifi ba ne gurin ƙasar ta Amurka. Tun dai wancan mataki na Trump ya fara ɗaukar hankalin duniya musamman ma manyan ƙasashe da ke ganin Amurka ta fara wuce gona da iri ta hanyar yi wa dokokin ƙasa da ƙasa karan tsaye, wadda aikata hakan ke bada wasu ma'anoni na daban. Mutum na farko cikin manyan ƙasashen da ya fara magantuwa shine shugaban Koriya ta Kudu Kim Jong-un, wadda matashin ya ce kama shugaban waccan ƙasa ta Venezuela zalunci ne, har ma ya yi gargaɗin cewa ka iya bayuwa ga yaƙin duniya. Kazalika ya buƙaci shugaban Amurkan da ya bayyana halin da Nicolas ke ciki tare da sakinsa a nan take. Kwada shi ma shugaban ƙasar Sin Xi Jinping a wani yanayi na shagobe ya sauki lamirin manyan ƙasashen da ke yi wa ƙanana danniya, wadda ya fasara a matsayin son kai sannan kuma ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. Tare da bayyana mamaki kan yadda maimakon ƙasashen su rika mutunta waɗannan dokoki don su zama abun koyi, sai gashi su suke aikata haka. Kwatankwacin abin da Bahaushe ke cewa wai girma ya faɗi raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki. Ƙasa ta uku da ta yi tsokaci a wannan janibi ita ce Cuba, wadda ta buƙaci ƙasashen da ke kudancin Amurka wato Latin Amurka da kuma yankin Caribbean da su haɗe kai wajen kare mutuncinsu a matsayin ƙasashe masu 'yanci, musamman ma dai daga barazana da kuma kutsen da Amurka ke musu, kamar yadda ta faru ga shugaban ƙasar Venezuela. Baya ga wannan kasar ta Cuba ta bakin ministan harkokin wajenta ta bayyana cewa kasashen Latin Amurka ba mallakin wani mutum guda ba ne, face dai mallakin al'ummar da ke rayuwa a waɗannan yankuna.
A don haka ya zama wajibi su ɗauki matakan kare mutuncinsu. Bai ga wannan sai ƙasar Faransa da shugabanta Emmanuel Macron ya canza matsayarsa ta maraba da kutsen da Amurka ta yi wa shugaba Maduro har gida, wadda a yanzu ya ce ba wai ya goyi bayan abin da Amurkan ta yi a ƙasar ba ne, illa dai ta yi al'ummar ƙasar murnar cewa za su sami 'yanci. To sai dai ba ma wannan ba, shin ko akwai wani abu da sauran ƙasashe za su iya yi domin ganin sun taka wa Amurka birki bisa wannan ɗabi'a tata, ko kuwa dai a'a kawai sai dai maganar. Idan kuma ba za su iya taka mata birki ba, to hakan me yake haskawa game da makomar irin waɗannan ƙasashe masu tasowa da kuma waɗanda take sanyawa ƙahon zuƙa. Tambayoyi ne da na miƙa su ga masanin kimiyyar ƙasa da ƙasa Dr. Abubakar Salihu daga Jami'ar Bayero da ke Kano. A wata ƙasa na iya zuwa ta shiga cikin wata ƙasa har ta yi arrestin shugaban ƙasa. Ta fita da shugaban nan ba, gaskiya ya saba wa dokan ƙasa da ƙasa, wanda ƙasashen yamma kamar su Faransa da Germany da dai sauran ƙasashe masu ƙarfi su sun san abin da Donald Trump ya yi bai kyauta ba, kuma hakan bai dace ba, bai tafi da watan ƙudurin dokan ƙasa da ƙasa ba. Kawai ba su fito sun caccaki maganan yadda ya kamata ba ne, saboda gudun kada Donald Trump ya janye tallafin da yake yi a yakin Ukraine da Russia, tunda kusan 80 to 90% ɗin abin da ake kashewa finansin wannan yakin daga America ne. So suna jin tsoron kada ya janye wannan tallafin da yake bayarwa da sojoji da makamai da ake yakan Russia, shi yasa suke tattaka tsantsan su. So saboda haka kusan America ita ce international police a yanzu irin duniyan da muke ciki yanzu haka. Mun ga abin da ya faru a Najeriya da kuma kasashe yanzu cewa suke za su shiga saura su Colombia da Bolivia haka da sauran kasashen da ke kusa da Venezuela. Makomar su wa'annan ƙasashe haka ƙananu kamar su Bolivia da su Colombia watan shine su je su haɗe kai ne, su haɗe kai da ƙasashe manyan ƙasashe su Russia da North Korea, ba haɗa kai ba dangane ga tattalin arziki ba ko kuma harkan kasuwanci ba, su haɗe kai su yi signing agreement da waɗannan ƙasashen masu ƙarfi, masu ƙarfin kayan yaƙi da sojoji. Misali dai kamar yadda na faɗa, North Korea, watan China, Russia da Iran da kansu a haɗe yake, su haɗe kai su yi signing pact, watan agreement ɗin cewa misali injury to one is injury to all. Kenan idan aka taɓa ɗaya daga ciki to an taɓa mu ne duka. In aka taɓa ɗaya daga cikin ƙasashen da muka yi signing agreement to za mu tsandama cikin yaƙi ga baki ɗaya. To nake ga shi ne mafita ga ƙananan watan ƙasashen nan. In ba haka ba America duk za ta shiga kamar yadda shi wannan shugaban ƙasan America ya faɗa, za ta shiga ne ta yi musu ɗauki ɗaɗɗai. Dole sai sun koma sun haɗe kai sun yi signing agreement da super powers ɗin da ba sa tare da irin siyasan Amerika. Dr. Abubakar Salihu daga Jami'ar Bayero da ke Kano kenan. Daga jihar Kano ma dai al'amuran siyasar ta ne ya sauya cikin ƙaramin lokaci kan abin da wasu ke kira da butulci, wasu kuma ke cewa a'a babu maganar butulci, illa dai yanayin siyasar da wasu ke cewa kowa na da ikon buga lissafi daidai da yadda mai yin yake ganin za ta kai masa. Duk da har yanzu gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf bai ɓara ba kan batutuwan da ake cece kuce a kai sabanin jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, da yanzu duniya ta fahimci ina ya dosa sannan kuma menene shirinsa. Daga cikin kalaman Kwankwaso a wasu jerin tarikan da yake yi da ƙungiyoyin magoya baya, an ji yana mai cewa suna duba jam'iyyar da za su haɗu da juna don yin aiki tare, musamman ma dai ya kasance shine lamba ɗaya ko kuma lamba biyu na tafiyar. To sai da gefe guda wutar zargin mayar da kasar nan tsarin jam'iyya ɗaya wato one party system saboda kwarewar sirdin dokin siyasar da shugaban ƙasa ya yi, ba lallai ya bari jam'iyyun hamayya su yi tasiri ba a zaben da yake tawowa. Domin jin hakan ka iya kasancewa ko kuma a'a da sauran lale, mun nemi amsar waɗannan tambayoyi daga bakin masanin kimiyyar siyasar nan Farfesa Sa'id Ahmad Dukawa. Bisa zato na
yana ƙoƙari ne ya samarwa da APC rinjayen da zai aiwatar da canje-canje a tsarin mulki, wanda idan jam'iyyu masu hamayya suna da yawa za su iya hana shi samun wannan canje-canjen. Watakila canje-canje ne waɗanda mutane da yawa a ƙasar ba za su yi na'am da shi da canje-canjen ba. Ya san haka, don haka jam'iyyun siyasa za su yi, musamman a mataki na majalisun jihohi, za su iya daƙile duk wani yunƙuri na canjin ko sauyi ko gyara a tsarin mulki wanda suke ganin zai iya cutar da al'ummansu. To amma idan ya samu rinjayen da zai iya samun wannan damar, to shi kenan babu ruwansa da sauran jam'iyyu ko su rayu ko su mutu. Wannan shine kyakkyawan zatona. Don haka sauran jam'iyyu suna nan, wanda duk bai ga dama ya koma ba yadda za a yi da shi. To amma game da ko za a iya samun wata jam'iyyar ta hamayya, amma samu ga ADC nan, daga dukkan alamu ADC ita ce APC 2015. ADC ita ce za ta yi tasirin da ana ji ana gani dai 'yan ƙasa suna so su canja gwamnati sai sun canza ta. Duk wani yunƙuri na haɗiye waɗansu, idan ka kula, ita APC ba masu kaɗa ƙuri'a take haɗewa ba, masu neman ƙuri'a take haɗewa. Duk gwamnonin da suka koma waɗanda suke son su sake tsayawa takara ne. 'Yan majalisun da suka bi su ko suka riga su komawa waɗanda suke son su sake tsayawa takara ne. Don haka masu neman ƙuri'a ne suke shiga APC, ba masu ba da ƙuri'a ba. Don haka idan wata jam'iyyar kamar ADC ta gama tsara kanta, ta tallata kanta, talakawa a shirye suke. Farfesa Sa'id Ahmad Dukawa kenan. Na jihar Jigawa dai jam'iyyun hamayyar na yake fuskantar zirarewar magoya baya, inda koda a makon da ya gabata an jiyo wanda ya yi wa jam'iyyar PDP takarar wakilcin Taura da Ringim a zauren majalisar wakilai Honorable Gambo Gujungu ya yi wa PDP saki 3 tare da kulla sabon aure da jam'iyyar APC. Har ma hakan ta sa ta ambo daga jam'iyyar PDP karamar hukumar Taura ke cewa wancan mai sauyin sheka bai tafi da kowa ba, illa dai 'yan uwansa na jini. Ko da su ma 'ya'yan jam'iyyar APC da suka barta suka koma ADC, mun jiyo jagoransu Alhaji Awalu mai kayan miya na cewa sun fara shige da bikin canja lissafi da hasashen masu hasashe. Mun je mu jam'iyyar ADC ta rungume mu, kuma da ikon bi iznillahi insha Allahu daga wannan kananan hukumi namu na wannan senatorial, sauran jihar Jigawa za su ɗau karatu na in Allah da sai an wargaza jam'iyyar APC. A matsayina ni Awalu mai kamiya na jagoran tabare na jam'iyyar APC, in Allah ya yarda, in Allah da yadda aka barar da jam'iyyar PDP a zaɓe na baya, to in Allah da mun kudane ya mun barar da jam'iyyar APC a wannan kasa. Don haka muna tabbatar muku wannan taro da kaga mun yi jigajigai ne na ga kowace karamar hukuma na wannan senatorial ta, kuma da sannan in Allah da za mu zo mu yi biki a wannan ofishi namu na jiha, in Allah ya yarda da gwamnan da 'yan kanzaginsa ya sun tabbatar da shaiduwa, kuma ya sun tabbatar in Allah da wancan abin da ba su da alƙawari. Wannan jami'an sun yaudare mu, sun yaudare 'yan ƙasa. Idan ban da zalunci ne, wai yau talaka shi gwamnati ke jira sai ya bata kuɗi, abin da haraji da ya wuce tun lokacin Aminu Kano, yau shi aka zo jam'iyyar APC an dawo da shi, kuma ga an hana mu zama lafiya. In Allah da ya mun canza wannan jam'iyya da ikon biyu. Wanda shi ma Alhaji Sadauki Birnin Kudu a gurin wannan taro da aka gudanar na jam'iyyar ADC a shiyar Jigawa ta tsakiya, ya jaddada waccan aƙida da suke da ita ne ta wargaza jam'iyyar APC, kamar da za ku je inda ya dosa. Mun shigo wannan ADC insha Allahu, kuma mun zo za mu mara baya, sannan za mu fito da jama'ar mu, saboda wannan tafiya ita ce tafiya. Kuma wannan mutum da ya magana yanzu mun yarda da shi, kuma sannan za mu mara baya duk wannan zonar Emirate din ta. Ni Ali Sadauki na dau muku alƙawari insha Allahu, bi iznillah sai mun wargaza APC. Kuma wannan rukuni namu gagarumin mutane ne fa a wannan dutse Emirate din nan. Dan sun zaƙo sun darje, wallahi na faɗa muku, saboda wannan gashin kuma za mu ware insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah wargaza APC kuma. Alhaji Sadauki Birnin Kudu sabon ango a jam'iyyar ADC kenan.
Sai dai abinka da sha'ani irin na siyasa yayin da wasu ke kushe salon jagorancin jam'iyyar APC daga karamar hukumar Buji kuwa. Abubakar ɗan Garba muka jiyo ɗauke da yabo ga gwamnan jihar Jigawa Dr. Umar Namadi. Muna mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da adalin jagora Malam Umar Namadi Ɗanmoɗi gwamnan jihar Jigawa. Kuma mai girma gwamna yana mana ayyukan alheri a wannan karamar hukuma tamu da ma jihar Jigawa baki daya. A madadin karamar hukumar Boji musamman garin Takoma da matasanmu muna yi wa mai girma injiniya tsofin shugabanmu tsofin direbanmu na karamar hukumar birnin Kudu da Boji dangane da dawowarsa da ya daga makaranta. Allah ubangiji ta da alkhairi. Bayan haka muna fuskantar kalubale da yawa a cikin wannan gari namu na Takoma da wannan muke kira ga shugaba adalin jagora injiniya Magaji Da'o Aliyu da ya zo ni domin a masarautar Dutse ba wani gari wanda ya kai garin Takoma wanda ba shi da wutan nefa a cikin gari ko da wayar ma babu. Ballantana mu ce ta lalace. To da wannan muke kira mai girma injiniya muna murna cewa mun ji labari za a yi wasu garuruwa za a yi musu nefa mai amfani da haske na wutar nefa ta sola. To mu ma muna roƙo a gare ka da a taimake mu ma wannan gari a sa mu a ciki. Domin mun san kai mutum ne wanda yake jin koken talakawansa. Allah Ubangiji ya dafa mana da alkhairi. Abubakar ɗan Garba Cakoma daga jam'iyyar APC kenan. Wanda shi ma jona waya na jam'iyyar APC daga mazaɓar dirin ƙaramar hukumar Dutse. Batun yaban ne yake tafi da shi ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa. Baya ga bayyana muradin ransu a zaben 2027. Yaba mai girma gwamna bisa ayyuka da yake na raya karkara musamman bangaren ilimi bangaren lafiya sannan yaba mai girma shugaban karamar hukumar Dutse Dr. Shibu Algon daga ina kake aiki ina zaka aiki ba za mu manta ba al'ummar Duru akwai filin da ni kaina ina ɗaya daga cikin wanda filayen mu guda uku wanda muka ɗaga shi muka sirwa mai girma cewa ya biya mana a harkar bangaren lafiya ta asibitin Duru kuma nan take amsa ya biya to alhamdulillah mai girma gwamna wannan kujera masaki ce ba ƙwarya ba tana kan daidai sannan kuma al'ummar mazaɓar Dulme akwati 26 suna kira ga uban dawa kiran da ake masa mulki fa a gurin sa gadayi darasin mahaifinsa ya ɗauka wanda dama shi adalci ya gada. Wanda kira ake masa? Ana kira akan ya fito wannan takara kujeran da ake nema ya cancanta ne domin majalisa irin su take nema jajirtacce. Wace majalisa? Majalisa ta Dutse da Kyawa ba zai je ya ce wai zai tsaya ya kawo maka burokan kora ba girama ce kuma jajirtacce ne ke sa kowa ya matsa da wannan kira da ake zuwa amsa idan kowa ka ba mazaɓar Dulme akwati 26 za su karasa a Government House. Sai dai ko kuna ganin cewa ya zama dole dai tunda kuna buƙatar ya zama dole al'umma tana buƙatar sa ai mulkin ba ne masa yabo wannan kujera al'umma ce ta neme shi. Jona waya daga jam'iyyar APC a mazaɓan dirin ƙaramar hukumar Dutse kenan. Daga wannan sai yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudu inda yabo ke ƙara fitowa ga shugaban ƙaramar hukumar ta bakin Sadiku Barde kafin gana. Yaba wa mai girma shugaban karamar hukumar Birnin Kudu akan abubuwan da imana na alkhairi. Especially ya yi mana drainin na ruwa ya kuma zo ya yi mana gidan wanka sannan kuma ya yi mana alkawarin zai buɗa mana kasuwar garin Kafin Gana. Saboda haka na zo in yaba masa in gode masa mutanen Kafin Gana suna godiya da yawunsu na zo akan abubuwan da ya na alkhairi. Amma wanda zai ce ba zababbi bane a matsayin shugaba da kuma don waɗannan ayyuka. Akwai shugabannin da suka shuɗa na ƙananan hukumomi an yi su da yawa barkace babu wanda Kafin Gana take gabansa alƙiblar Kafin Gana take gabansa irin bulldozer Muhammad Uba domin ba bulda yake ba ma bulldozer yake akan ayyuka duk fadin karamar hukumar Birnin Kudu in ka je gindin akwatuna ba inda ba za ka je ka tarar da aikin Muhammad Uba ba amma ka bari su ma ƴan sauran yankuna a jida bakin su tunda kai naka ka faɗa ai ban taba zuwa gidan rediyon nan nazo na yaba wani ba kuma ni dan siyasa ne idan ka duba akwai ko anan Dutse yana da aminai irin su Murgaye Murtala Garba irin su Uku Naira irin Isa Kore irin ga da sauransu irin su Nasiru Kadiri da sautari zan rako su amma ban taba cewa wani abu amma tunda Allah ya kawo mana wannan dan tahaliki wannan gidan rediyo mai albarka yanzu na fara zuwa akwai Yahaya Uba shugaba na Agrisel shi ma ya kamata mu yaba masa akan irin abubuwan da yake yi da kuma kishin al'ummar Kafin Gana sannan akwai injiniya Magaji Da'o shi ma zan dawo in yi bayani musamman a kansa masa godiya da irin abubuwan da imana. Sadiku Barde Kafin Gana daga jam'iyyar APC kenan. Wanda shi ma Yakubu Abbawaza guda ne daga cikin masu magana kan kare muhibbar shugabancin karamar hukumar Birnin Kudu bisa aikin ragewa mutane wahalar yin katin zaɓe. Na a tafi mazaɓa
gaban akwatu a je a ɗebo mutane a mota a zo a kawo su INEC a zo a yi musu katin zaɓe a ƙara ɗiban su a me da su garuruwan su. Tabbas wannan abu muhimmin abu ne wanda shi ya kamata a ce an zo an bayyana wa mutane domin alheri ne. Ina mai tabbatar maka kwamiti ne mai ƙarfi, kwamiti ne mai kyawu da yake ƙarƙashin jagorancin Suleiman Range mai biyo shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu shawara, kana youth leader na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Dole ne mu jinjina masa, kuma dole ne mu jinjina mai girma shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Tabbas wannan abu yayi kyau domin ne, domin al'umma da yawa suna so su yi. Ana samun nasara kenan. Ana samun nasarori, ai ba nasara ɗaya ba, domin ne al'umma suna da buƙatar su zo su yi katin zaɓe, amma wani daga garin su zuwa INEC sai ya sai da shinkafa kwano 4 ko kuma ya sai da dawasa, amma za a zo a kawo mota a garin ku, ka zo ka shiga a kai ka INEC a zo a yi maka katin nan a ƙara me da kai gida. Tabbas wannan abu dole ne mu jinjina wani abu. Yakubu Abba Waza daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. Mu da kan abin da ya shafi kalaman SA Kawu Burtulan da ke yi wa gwamna godiya da sauran jami'ai, musamman ma dai halartar wata jana'iza da ya ce sun yi. Muna kuma fatan da mai girma gwamna ya tafi hutun da lafiya, Allah ubangiji da mana da shi gida lafiya. Da wannan nake so in mika sakon ta'aziyya a madadin kungiyar Fallan ta jihar Jigawa, musamman ga al'ummar Fakke da Allah ya karɓi rayuwar ƴan uwanmu musulmai wanda suka yi hatsarin mota. Muke mika sakon ta'aziyya a madadin kungiyar Fallan ta jihar Jigawa. Da wannan nake mika sakon ta'aziyya ga dan majalisar jihar Honorable Tasi Ishaq Soja na rasuwar sirikinsa da ya rasu a jiya, wanda Alhaji Ado Kwaimawa kowa ya san mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai zama da mutane lafiya. Wannan yasa muke mika sakon ta'aziyar mu a madadin al'ummar karamar hukumar Dutse gabaki daya ga dan majalisar dokoki Honorable Tasi Ishaq Soja. Wannan a madadin kungiya kenan. Mu zo mu mika wannan sakon ta'aziyya. Da wannan nake so in ƙara mika godiyar mu ta musamman ga sauran al'umma da suka halarci wannan gurin jana'ida, musamman shugaban karamar hukumar Dutse Dr. Sibu Abdullahi, musamman mai girma kwamishinan ilimi Professor Isa Yusuf Chamo, musamman mai girma Shehu Umar Chamo tsohon chairman na karamar hukumar Dutse, musamman irin su Umar Yahaya Zai da sauran al'umma da suka halarci wannan gurin ta'aziyya, wanda a yau dinnan mun gane idanun mu yanda mutanen nan tun da sanyin safiya suka je kofar gidan wannan bawan Allah dan shaidan da za a gabatar da wannan jana'ida. Mu ne wa kowa da wanda suka je da wanda basu je ba muna musu fatan alkhairi, muna godiya da yanda aka fito a madadin Honorable Tasi Soja, aka fito aka wannan ta'aziyya da yanda aka zo aka raka wannan bawan Allah har makwancin sa. SA Kawu Burtulan daga jam'iyyar APC kenan. Kwada shi Nasiru Rabana jam'iyyar ADC a wannan kadami ya zo ne dauke da sakon ta'aziyya kan rashe-rashen da aka samu a madadin jagoran jam'iyyar su. Honorable Bashir Adamu Jumbo Matawallan Kazaure da sakataren kuɗi na jam'iyyar ADC reshen Jigawa Central babanmu Alhaji Uba Maranjuwa da kuma shugaban riko na ADC a karamar hukumar Dutse Ma'azu Bojo Galamawa. Ina so in yi amfani da wannan dama a madadin su domin mika sakon ta'aziyya ga al'ummar garin Fake bisa ibtila'in hatsari da ya samu al'ummar su. Tare da mika sakon ta'aziyya ga ɗaya daga cikin shugabanni a jam'iyyar PDP rushashiya wadda sakataren ta Allah ya masa rasuwa a jiya. Bayan haka waɗannan jagorori namu sun ce a aika wa mutanen ƙasa ko Jigawa sako, jam'iyyar ADC ita ce jam'iyyar da za a yi, jam'iyyar ADC ita ce jam'iyyar da za ta ceci ɗan Najeriya musamman ɗan arewa daga tarkon shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wani ya ce ku haɗa kanku tukuna. A kan ya riga ya haɗu domin yanzu Kwankwaso iya hanya. Peter Obi ya yanki kati. Manya-manyan rushashiyar jam'iyyar PDP suna kan wannan turba ta jam'iyyar haɗaka ta ADC. Saboda haka waɗannan jagorori namu tun daga matakin jiha a ƙarƙashin Jumbo da matakin Central a ƙarƙashin Uba Maranjuwa da matakin Dutse a ƙarƙashin Ma'azu Bojo da sauran matakai gaɓoɓi matakai zuwa ƙananan hukumomi duka ana yin motsi wanda zai tabbatar da wannan jiha ba a yi Bola Ahmed Tinubu ba. Nasiru Laraba kenan. Daga mazabar madobin karamar hukumar Dutse kuwa taron wasu matasa muka jiyo sun yi don yin murna da kuma walima bisa bewa jagoransu matsayi. Kamar yadda Honorable Isiyaku Muhammad Madobi ke fayyace matsayin tsohuwar alaka irin ta siyasa tsakaninsa da SA Ibrahim Ahmad Kwaimawa. Ina mika godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Danmodi. Bayan nan ina mika godiya ta daga mai girma Honorable Sibu Abdullahi Chairman din Dutse Local Government. Tun farko tun muna CPC muke gwagwarmaya da ubangida na Ibrahim Kwaimawa. Muna yi wa matasa abin da suke so. Dan wani abu in an samu ina bin matasa ina bin su ina faɗakar da su a siyasance duk wanda ka sani zai faro da siyasa
siyasa to ya kamata a ce iya da ubangida, wannan ubangidan nan insha Allah shi zai ɗaukaka shi zuwa sama. Insha Allah dama ni sananne ne, duk matahin da yake Malobi ya san waye Isiyaku Jambola. Ya san waye Isiyaku Jambola. Duk irin gwagwarmayar da nake ta siyasa, duk wani abu da za a kawo sai na nemi matasa, na zauna da matasa kowa da kowa duk gaba ɗaya. Honorable Isiyaku Muhammad Madobi kenan. Magargade da kawo muku jawaban wata ziyara ta musamman don nuna farin ciki da wata tawaga ta kawo daga jihar Katsina nan Jigawa. Bisa baiwa wani ɗansu matsayi a wannan jiha, kamar yadda jagoran tawagar Adamu Umar Hassan Malumfashi ke fayyacewa. Mun zo mun samu ɗanmu wanda suke yi tare da gwamna a matsayin yadda ya bashi shugabanci na non-indigen na jihar Jigawa. Saboda haka muna godiya matuƙa domin wannan ƙauna ya nuna mashi kuma suke tare. Muna fata Ubangiji ya shige mai gaba, ya bashi nasara, ya sa ya gama lafiya, ya kuma raya iyalin shi. Allah kuma ya bar zumunci. Baki wanda suke zaune cikin jihar Jigawa ina ba su shawara su bi doka da oda. Dukkan abin da ake yi wanda zai kawo ci gaba su goyi bayan wannan gwamna mai adalci a His Excellency na Madi domin ya ci gaba da aiki cikin nasara, kuma Allah ya taimake su ma su sauke haƙƙi bisa ga yadda aka nuna musu kauna. Bai nuna wani bambanci ba, bai nuna wani abin da zai kawo shakka ba a cikin su. To su ma su jajirce su yi abin da zai kawo taimako ga gwamnatin nan ta iya shin nasara. Bayan kammala wannan jawabi nasu ne sai SA Ibrahim Yahaya Katsina mai taimakawa gwamnan jihar Jigawa kan harkokin baki ke cewa ya ji daɗin wannan ziyara da 'yan uwansa suka kawo. Gaskiya yau rana ce ta farin ciki, ina cike da farin ciki duba da yadda 'yan uwana delegation karkashin kungiyar Northwest Christian Forum a reshen jihar Katsina suka yi tattaki tun daga jihar Katsina har ya zuwa wannan ofis domin su zo su taya ni farin ciki domin abun alheri irin wanda mai girma gwamnan jihar Jigawa ya yi a wannan ofis. A tarihin jihar Jigawa wannan ne lokaci na farko wanda aka fara gabatar da wannan ofis. Kamar yadda na yi kira a baya cewa mu yi haƙuri kowa ya je ya yi ƙoƙari ya nemi katin zaɓe. Wannan hanya ce kawai za mu iya saka gwamna da alheri. Ya yi mana halacci to bari mu nuna masa ma 'yan halak ne. Mu yi ƙoƙari mu koma mu nemi katin zaɓe yadda idan zaɓen 2027 ya zo ƙuri'a ɗaya ta baƙi mazauna jihar Jigawa da yadda Ubangiji ba za ta kauce ba, za ta tafi a jam'iyyar APC. SA Ibrahim Katsina kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basiru Ibrahim Garu, Nura Garba da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sai da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na baki kan yanka wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom muryar jama'a.